kuma har yanzu da sani na ban taɓa cin haram ba ko shan haram ba kuma sha ba haram ba, shubiha ma abinda wannan abin haram ne ko kuma halal ne wanda yake tsakani. In kai ka sani ina nan ina fatawa. Babu gurin da ya faɗari kama ce kai alƙali ne, kai ne wuƙa da nama. Hannuna bai taɓa riƙe kuɗi na shari'a ba. An yi wannan kuɗi na shari'a haka da wai in karɓa in riƙe. Ballantana ce wai ko nake. Kuma duk staff ɗina duk weekend ranar Juma'a sai na ba su abin da za su ci su sha da su da iyalansu don na hana su cin hanci. Ban taɓa zama a kan shimfiɗar gidan da na je musu shari'a ba, sai da tawa. Ban taɓa shan ruwan gidan ba, ban taɓa cin abinci a gidan ba. Ban taɓa shiga banɗakin camba ba. Kowane kotu akwai banɗaki, akwai camba ta alƙali ofishinsa kuma akwai banɗaki. Ban taɓa shiga ne wani abu a cikin banɗakin ba. Ina darakta na shari'a high court. Ofis ɗina banɗaki na shi ya fi kowane banɗaki girma a ma'aikatar. Saboda haka idan an ba da irin kayan masarufin nan hakan nan wanda za a raba ma'aikata to nan ake zuwa banɗakin saboda ya faɗi a zo a yi tattarawa. Ban taɓa shiga ba, ƙila ban sani ko leƙawa in ga irin wannan kayan. Ban taɓa cin abinci a garin da na je aka kai ni ina shari'a ba. Na yi alƙalin Ajingi, na yi alƙalin Fagwalawa, na yi alƙalin gidan mai taƙi, na yi alƙalin Koturat sau biyu, na yi alƙalin Kumbotso, na shekara 6 a Kumbotso, na yi alƙalin ya sunan ma hanyar garinku wannan garin Madobi, na yi a Rijiyar Lemo, na yi a Bichi, sauran gurare ko? To, ba inda na taɓa cin abinci a duk guraren nan, ba inda na taɓa shan wani abu, ba inda na taɓa tsugunawa bawali ko kuma wani abu, ba inda na taɓa yin alwala tun da safe yake tafiya da alwalata. Na taɓa alwala sau ɗaya a high court saboda ina tatta'u. Na taɓa fitowa na yi sau ɗaya.